A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu na yau. Ina son waƙar nan tun ina. Ayi jarumai na kasa jarumai ba wasa ya kudu jarumai. Ayo jarumai na gasa jaruma kan ki dole ayo gasa nan gidan mu ya kashe jaruma kan ki za mu ji kamar ka a tsayar a cikin ido ake gani haka masha Allah mutum na biyu kenan. Okay, wai kina nufin na faɗi ka ci. na gode Allah. Me yasa ka koma jarumi? Saboda a sani na da kai director ne, producer ne, kawai sai na ga ka shiga gefen mu. Saboda ina son duniya ta sani. Saboda sanayya. Kwarai kuwa. Baka zaben script ne because baka so ka yi rejecting wani ne koko kana karba ne saboda kana so a san ka. Ina karban kowane irin script ne saboda ina so in goge da aikin. Bo. Tambaya ta gaba. Da acting da waka wanne ne ka fi so? Acting. Ya iyaye suka dauka lokacin da kace zaka fara film? Sun bani shawarwari haɗi da ƙwarin gwiwa da sa albarka. Ka taɓa yin nadama zaman ka? Kwarai kuwa. Okay. Zaka iya ba mu labari? Mu wuce wannan tambayar. Ni ina so ma na tambaye ki. To. Ni dai na san yadda muke da ke. Eh. Zaman mutunci da amana. Yes. Kawai kwanaki sai na tashi na ga kin yi unfollow ina a TikTok. Me ya faru? Ta jin ki. Na yi unfollowing ɗinka ne because I respect you. Okay, ina ji. Akwai wani abu da ya faru. Video ne ya yi trending a social media. Yeah, wani video ne ɗaya daga cikinmu. I think a lokacin na ɗan samu problem da colleague ɗina. Da colleague ɗita and then sai aka yi video sai aka yi attacking ɗina. And kana cikin video da wasu mutane. I felt ban ji haushin sauran ba. But na ji haushi kana ciki because yanda nake da kai. So kawai sai na ce idan na ci gaba da ganin ka a page ina, I will feel angry and ba zan iya in yi ma magana ba ko kuma I will not fight back. Sai na yi unfollowing ɗinka. Okay, amma kafin na yi mun haɗu me yasa baki faɗa mun ba? It's because na riga na yi unfollowing ɗinka. Mu je tambaya ta gaba wannan za mu warware ta tsakaninmu. Inshallah, I'm following. I want to accept. Thank you. Masha Allah. Wayansu mutane suna gani kamar bai kamata ka je ka yi acting a can ba. Me za ka ce? A ina kenan? Kai actor ne a Nollywood. Ya kamata mana saboda suna biya na. Kamar yanzu a arewa. Ba zan je can ba a arewa. In dai baka jin turanci to kai jahili. Ni ina tunani kamar turancin nan yare. Kwarai kuwa. Kamar yadda kake koya kake zuwa islamiyya zaka koyi larabci zaka yi kaza haka ake koyan turanci. So ni na tunani brain ɗinka shine iliminka. Idan kana da ilimi and rashin yin turanci does not define knowledge. Da a ce misali a baka kasar Najeriya matsayin ko shugaban kasa ko gwamna menene kake tunani zaka iya gyarawa? Ciki na. Sannan kuma kasa ta. Me ka fi so kuma me ka fi tsana? Abin da na fi tsana na ga ɓaci rai a fuskar mahaifiyata. Me ka fi so? Gudanar farin ciki a fuskar ta. Tambaya ta gaba. Mutum biyu. Zan faɗa maka sunayensu zaka zaba. Ɗaya a ciki. An gama wannan zaman India zan mutu. India? Kwarai ko India. Da fatan za ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Babban Yaya ce. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi danna ƙararrawa. Sannan idan akwai wanda kuke so a kawo muku a wannan show ɗin, ku rubuta sunan shi a ƙasa. Sannan ma za ku ma iya rubuta tambayoyin da kuke so a yi musu. Thank you. Next episode.